baba kaga wai ka shawo kwanan mu a ce an ya bace nan wuri ran kaga kuran mugu can mu bi war uba ai Allah ya taimake ni wannan gode gode sun sami rotun garin nan wallahi ina da Allah su yake ka san menene a an za haduwa ko da mu kai ina wallahi kai su ni bazan ya wallahi wallahi manya ne wallahi kai ina tukwan nan ina da adamawa da na kawo ma ina na burkina faso da na kawo ma akwai ba tuba kai hawa kai ni duk garin nan ma ko wanda isa ma yaban iskanci ma yan kyale shi Allah wallahi Falal dan an soma sandan nan mana. Ka sai abokina, ka zo kenan. Sambisa ba. Komai an duniya kudusin ne fana'u. Kana a zaune ga wata sa'in gari jama'a duk ya yi duhu. Wata za ku bai ga komai ya canza da Allah mun gode ba. Komai nan da ya ba ku su ta. Yaya. Sai ban ga. Zauna ban fahimci zauna. Lafiya akai. Zauna ya akai. Kai ga ya akai me faru. Ka wani tashi ka hauro wancan gida a baya. Ya akai garin nan ba lafiya. Ban gane ba lafiya ta kai ya. Fara fata ba lafiya. Ban to ka ga ma abu da ba an ba an adabe ni. Yara sun mai ni kamar mawakaci. Manya sun mai ni kamar mawakaci. Na ne ne bina suke ra kamar shanu alai su waye mutane mana ka ga min su zuwa ne in ji aka dosa bayani ai in ga maka wasu na nan guda biyu zuwa ya dan shaye-shaye ne na'am sai kuma gashi ka san wani basan mure ne gashi nan da kawai kaga shi mu mata wai shi wallahi waye wuce wai dawo wai wallahi ya ga a duniya ba to wai shin jira da Allah ina da magana su wane ne wa'annan yara su waye kai ya kai me su waye kwantar da hankalinka ka san yadda nake ba hakuri da ni ba a garin nan kowa goga da yabin ga yamin su ai ka ga yamin su ai ka sani ba hakuri da ka san baban nan naka bai hakuri ka ga yamin su ai kwantar da hankalinka wai ai ko sai fadari ne ai fadari a jira ina zuwa to a wasu ga yamin me faru kwantar da hankalinka ka wai kana ta kallon abin ga ya dai ga Ba su gane su ne na yawa masu adabicin garin nan sun adabe ka cikin gushe dani sai nan wallahi wai wai dan nan wallahi mun ne kaga kalai dan jira ka koyi da kinnan ban me ka koyi da kinnan da kinna huji wallahi ka koyi ka na ga da wurin kakansa ya ga da wurin kakansa kan nan baba na ya ga da wurin baban shi kan nan jima na gara he kuma a sa wallahi sai da dole ba ta zo da gare ba ku na dauko sai da dole da kai ka san gode wai gode ka san gode wannan abin za ke nan kai gode ba na faɗa ban na kai abin ne aka ga abin fita bare mu je kai ina wai na ne so dan lantan nan a diga Allah gida wallahi ayi ka ga ban gida ko ran ko ne kai mutan wallahi ayi ga wallahi ayi sai in mun je kai wallahi ayi ga kai ko ha kula da wannan zaki to da gida ne ni sai da za a yi wa ai a gari mutum sai na ga mutu baka ji ne tashi mana
Wai yana cire ta nama balli ga kuma. Tambe kai ne falalu. Kai ne falalu. Kai tambe kai ne kai ne falalu. Tambaya ga nake kai ne falalu. Allah ya isa, Allah ya saka mu. Ai wannan baya ba ta faɗi da shi. Ko? Wallahi ba faɗa faɗa. Na gani. Kai. Kai ne falalu. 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 Wannan bai na kalli wallahi. Na gani. Wallahi bai na. Na gani. Atan balla ka. Katon wai. Atan balla ka. Ya da Allah kala. Wait. Baba, ya. Ya. Kai ne gida. Kai ne gida. Eh? Kai ne gida. Haka. Bai jira. Ba mun fahimta ba. Mu je. A'a. Ka kara kuma. Ya. Wai ina wannan mawaƙin namu yake? Wannan mawaƙi kenan. Wannan wanda yake mata kiɗin nan? Wanda ake cewa a dogwanta. Ya kwa. Na an zo wurin. Wanda? Shi fa. A sa mai shayin. A sa mai waiwa. In tashi. Allahu akbar. Dama ai cibda ne aka yi mai ido ɗaya ne kashin. Allah. Sa mana sauti. Saboda wata rana ba mu bane ba sama. Mun san daga ina muke ba mu san gunzuwa ba. Mun san me muke ba mu san me za muke ba. Sini nake biya bai kai ido ba. Mu iya jan zaren mu ba zan so ya katse ba. Aba! Makoci ashe kan zama gatan makoci.